Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Yau ina so in mana bayani ne akan menene Bitcoin. Wato shi Bitcoin shi ma shine farkon digital currency da aka fara ana cewa digital currency, ana kuɗin internet, ana wannan. Shine farko. So ta yaya mutum, yawancin tambayar mutane shine ta yaya zan cire shi in ya shigo cikin wallet ina, ko ta yaya zan siye shi. Abu ne mai sauki wanda yanzu mun samu wata kamfanin Luno wanda suke zama kamar bank ne na Bitcoin, Bank of Bitcoin, shi Luno din. So in mutum na da account da wanga Luno din, su ma Bitcoin wallet ne. In mutum na da shi zai samu hanyar a sauƙaƙe wanda zai iya siyan Bitcoin ta hannunsu, sannan kuma ma mutum na buƙatar kuɗi zai iya saida musu a matsayin ya yi withdraw ɗin kuɗin zuwa account nashi ba tare da wani riski ba ko wani tashin hankali ba. So dai da farko dai bari in gwada muku, yawancin dai tambayar mutane shine ya zan cire kuɗin, ya zan cire Bitcoin ina daga cikin wallet ina. Bari mu fara gwada muku. Na farko za ku shiga website ɗin luno.com. Kun gan shi ya buɗe. An kun lura nan Bitcoin da NGN kuke gani, suna nufin Bitcoin ɗaya a yau ya kama miliyan 1.500 kenan. So bari in shiga in sign in wallet ina. Ga wallet na. Kun ga buɗe man wallet ina. Kun ga nan 00 ne don na gama withdraw ɗin kuɗin cikin Luno ɗina, na maida shi a blockchain ɗina. So in mutum yana so ya siye Bitcoin daga cikin wannan Luno ɗin, yana da sauƙi sosai, za su kuma saida ma shi at current price ne. Sai dai kawai za ka ɗan biya wa'insu transaction charge ne na banki wanda za a cire. Misali, a ce ina so in siya, sai in shiga buy. Kun ga inda ya buɗo man ko? Sai su ce wai in depositing. Sai in shiga deposit. To sun ce deposit method ta hanyar depositing ta kati kenan. Ta kati ATM card ɗin mutum. Kun ga maximum deposit ke ga. Shine 484,300. Mutum ma bai zai iya deposit na miliyan 1 ba ko, sai dai mutum in zai yi kamar so 2 ko so 3. Sannan ƙanƙancin Bitcoin da mutum zai iya siya shi ne na 500. Suna saida shi gutsu lafiya lau, ba wani matsala. So bari a ce misali ina so in siya na 3,000, 3,000, sai in sa next. Kun gani ko fee ɗina da za a caje ni shine 45 naira daga bank ɗina. Sai in ce continue. Zai buɗe man sabon tab, daga nan zan ci gaba. Kun ga daga inda na faro nan, amma kun ga inda ya maida ni. Yana loading. Kun ga buɗe, suna nuna min Bits Payment Limited Luno, gashi nan. Amma sai in zaɓa. Suna karɓar Visa, suna karɓar Mastercard. Mai Visa da Mastercard zai iya transaction ɗin gai sai Bitcoin hankali kwance ba tare da wai yana tura ma wani kuɗi ba ko wani abin ga a'a. Sai mutum ya taɓa nan card payment. Card number na ga sunan 5399232022321126. Sai card holder name Abdullahi Yusuf. Sai expire date ɗin card ɗina ga shi nan 4. Sai year ɗin shi 2020. Sai CVV number. CVV number ga za ku same shi ne a bayan ATM naku. Guda 3 za ku gan shi. To ni nawa 768 ne. So sai in shiga pay. Kun ga yana processing, yana wucewa. Yawwa, kun ga buɗe. Nan zai kawo ni. Kun ga sun ce mai enter your OTP.
sun sa wai inda da First Bank ne ATM ɗina, sun ce wai in saka OTP one time password da sunan cewa ina transaction. Shi OTP ɗin yana da matuƙar amfani saboda misali yanzu kuka samu duka ATM details ɗina, za ku iya wannan abin, zai kawo ku hannun, amma dai sai kun saka wannan OTP ɗin. OTP ɗin kuma shine aka tura a nan wayana. Kun ga kenan in ba ku da OTP ɗin bayan da za a yi transaction ɗin ya successful. So sai in saka OTP ɗin. Misali OTP ɗin sun ce shine 62 gashi nan dai na sassaka. So sai in sa nan agree. Ina sa submit za su cire 3,000 nan a bani Bitcoin na daidai na 3,000 dina. Amma dai bari na yi cancel ɗin shi saboda ba siya zan yi ba. Yanzu ina da Bitcoin a blockchain dina. Kun gani inda a ce na sa continue haka zai samu your transaction was successful, amma kun ga sa unsuccessful. Sai nan waje ya nuna min 3,000 na Bitcoin ina lafiya lau, zai bani shi in naira, zai bani shi in Bitcoin. Haka abin yake. In kuma cirewa nake so in yi, an turo man ko kuma ina so in cire, sai yanzu nan more ɗin ga, da na zimo sai yanzu withdraw money. Da na shiga withdraw money, kun gani? Sai su tambaye ni zuwa wani account nake so in withdraw ɗin shi. Za ki iya adin yin account 3 ko 4 ne mutum yake da shi, mutum zai iya adin ɗan account ɗin. Da ranar ina da GT, ina da First Bank. So na sa First Bank ɗina. Amount abin da nake so in yi withdrawing. In na ce na so in withdrawing 5,000 ne, gashi nan. Za a cire 5,000 kenan daga cikin wannan ɗina. Bitcoin balance ɗina. Kun gani withdrawal fee 200 ne. In yanzu na ce withdraw, zai process. Saboda ba ne da wannan Bitcoin ɗin da ya kai na 5,000 a cikin wallet ɗina, shi ya sa fiye ba. Amma bari in gwada muku shaidan kuɗaɗen da na yi withdraw da kuɗaɗen da na siya. Kun gani nan na siya Bitcoin ne na 3,940. Deposit fee ke ga 60 naira. Nan da na siya ɗin ne na 4,000. Kun gani? Kun ga dukkanin transaction ne. In dai load money ina son buƙatan ƙari. Kun gani? Tun nan transaction da na yi da su ne, in za ku lura daga deposit receive sai boot sai deposit receive. Duk su ne nan. So lafiya lau, babu wani tashin hankali ko wani abin, ga lafiya kalau. Za su kun nan payment sent to your First Bank. Kun ga February 27, 2017 na withdrawing ɗan wannan kuɗin. Kun ga transaction fee naira 100 ne kacal suka ci cikin wannan 40,080 naira ga. Gashi na ya zo cikin account ɗina on 2nd 27, 2017. Gashi nan kun gan shi 40,801 naira aka turo min shi na daidai Bitcoin ɗin da na siyan musu. So duk gasu nan dai. Kun gani wanga 40,000 ɗin ga a 27 of February. Ku duba wani abu nan 0.08 ɗin ga shi ne ya kama 40,901 naira a February 24, 2017 kenan. Kun gane, amma a yanzu hakan ina so in gane nawa ne 0.08 yake, za ku ji mamaki sosai, domin na san zai fi wannan 4,000 nan. Misali bari mu zo mu ce nan irin dawo ku gani. So a ce ina so na yi sending daga Bitcoin ɗina, amount 0.08. Abi zai bani shi a nan ba. Barin gani ta nan to. Barin ce withdraw. Okay, withdraw, kun gani ko? So na dawo baya, bari na yi amfani da Bitcoin price calculator a nan, gashi nan.
So in kuka yi googling Bitcoin price calculator za ku iya ganin shi. A ce wannan 0.08 da nake maganar 49,000 ɗin da na yi withdraw, 48,000 kai, sorry, 0.08 kun gan shi a wannan lokaci is 120,107. Wow, kun ko gani kenan ai Bitcoin kan yana tafiya sama. Ku duba nan sanda nan kamar irin chart ɗin nan ne na yanayin yadda yake tafiya. Kaga nan all time ke ga, ku duba inda ya ta tafiya. Duba nan ana July kenan 2015 ana sai da Bitcoin ɗaya 64,000. kun ta gani, kun ga yadda abin ya ta tafiya, yadda ya ta tafiya ba alamun sauka, sai waje ɗaɗɗe za ku gani. kun gani haka nan nan March 17 2016 kenan yana 101. haka ne ta tafiya fa, haka ya ta tafiya. kun ga nan 2016 kenan yana, kun gani, kun ga yadda ya ta tafiya, haka nan fa ya ta tafiya. 2017 ɗin ga wajajen March ne yake 401,000. haka kun gani, kun ga yadda ya ta tafiya. kun ga wajajen July yana 844,000. haka nan. To kun gan shi yanzu haka yana 1,347,000 a yanzu haka, kuma ana tsammanin nan zai kai 1.6 million ba daɗewa ba, ya kusa shiga yanzu haka. So Bitcoin shi tafiya ke, kun ga yana reading 2,406% a kowane lokaci. A nan mutum zai iya gane ko nawa ne Bitcoin in zai yi lissafi. In 0.01 ne, kun gani yana da 150,000 ne a yanzu. In 1 Bitcoin ne, a nan ne ka calculate nan 1,501,000. kun gan shi nan 501,595. shi haka yake. So ku yi ƙoƙari ku shiga sana'an Bitcoin, yana da matuƙar daɗi, yana da amfani. Ku daina maganan wai faɗuwar shi. Kafin Bitcoin a ce ya faɗi kan aiki ne, domin shi yanayin yadda yake ƙarawa shine a lokacin da mutane ke buƙatar shi sai ya ƙara. Kuma yanzu kowa da kowa shiga Bitcoin yake. Kada ku yarda a baku a baya. Ranar da kuke da 5,000, 2,000, 3,000 ku ta siya kuna ɓoyewa. Sai an jima ku, na gode kwarai. Haka Bitcoin take. Game da masu yawan tambaya akan Bitcoin, yaya zan cire, ya yake tafiya, ya faɗo yake, ya ƙara mu yake, haka Bitcoin to yake tafiya. Na gode kwarai da gaske. Yusuf ne. Sai an jima ku yi liking ɗin bidiyo ɗin. Sai an jima ku.